Hajiya. Salamu. To, san da zuwa. Ina ummi. Suna ɗaki. Ina ɗaki take. Duk suna ɗaki tare. Ummi. Ku fito ina kuke ne da Allah ku fito baban ku ya zo a fusace ba mu san abin da ya faru ba. Kuna daka kun liƙe. Sani ba ko lafiya. A cikin ku uban waye yake hulɗa da Abubakar dan gidan Sani da Fata. Ita ce. Ba ni ba ce. Ba ni ba ce. To shikenan. Ba ku bane ku? To da biyo ba fita. Na rufe. Har ni za a duwa cewa wai da san auren yan nan. Ni za a wulakanci. To in mutum ya ga digan san uwa sai aure su mutum. Mai gidan ƴaƴan da sun sha aure ya zami da su. Ya zami da su. Ƴaƴan da sun isa aure ya zami da su. To ba ka sabni ba su ishe ni ba. Haukaci na rufe da biyo kwata-kwata dan mutumin da ya ƙara fitowa sai na make shi. To wannan faɗin da kake kai shi yake hana ƴaƴan ma samun miji. Sarasa. Sarasa haka za mu ji ɗumi da ƴaƴan. A ji ɗumin da su. Ji ɗumin da su muke yi. In ga uban da ya kuma ce min aure da su. In ban da ne wayo. To ai ko ka sha zagi. Na sha in sha zagi ni ma kuma na zagi uban mutum. Ke ne sai ka je kai ta faɗa akan ƴaƴan. Duk mutumin da ya kuma billahi da zai mutumin da ya kuma magana kan auren yaran nan sai ya danna tafi zaki aikin banza an cika ba tsami ba da lafiya an kya da lafiyar da kun janyo mana ni na rasa yadda zan yi so da kai da kun daina fita kwata-kwata kun daina fita ina fatan dai kuna lafiya. A to ba tare da ɓata lokaci ba na san dai kin riga kin san labarin kuma ni ne Alhaji Tanimu mai tagwayen gidaje. Ina ji labarin ka. Kuma mu ne mutanen da muke safara mai muke ɗauko shi daga Niger Delta mu rarraba a arewa kaf ɗin nan ni ne shugaban wannan raba maki. Sannan ni ne nake raba iskar gas da manya-manyan 'yan kasuwa da suke jihar Katsina da sauran jihohi ma baki da. Kuma Allah ya mun arziki wanda nake na ban san adadin sa ban san iyakarsa ba kuma na yi hulɗa da manya-manyan mutane a duniya daban-daban larabawa turawa indiyawa baƙaƙen fata da sauransu na auri mata iri-iri indiyawan da fararen da sauransu iri-iri saboda haka ina fatan ke ma mallake saboda mahaifinki mutumin arziki saboda haka ya yi abu haka ba zan manta da wani abu da mun ba kisa nake son haɗa zai da shi na mallaki gida za ki zaɓi wani gidan kike so idan ƙara dangara za ki zauna gaskiya ne ranka da ɗaya zai fi kowa farin ciki amma akwai matsalar shi ne mahaifina gaskiya bai zama lalle ba mu mai aure ko gani zan yi shi ina fatan kin gane tun daga kan anko zuwa tsintsiyar shara zan yi gaskiya ne Allah ya bar mu tare amin Allah ya sa da ya amince zan ɗauki komai ne saboda haka ina Diga mana. Munafiki mugu. Na ce diga mana munafiki mugu. To. An zo za a tona asirin ne? Saboda an gaban da komai za a ci mutunci na? Ya? Ke, wani ko. Kara mai. In kika yi da kika sake da anan, in za ki dawo ki da ruwa. Dan kar ma ke ki a littar ruwan da za a zuba miki kin suma. Jimana. Ka gani shi duk mutumin da ya zo da girman kai. To wani sa'in abin yana fara kasa. Ban fahimta ba. Kafin abin da ya kadan da ne. Kamar ki a barkici. Ka kira ni kuma ka na mai da kira kuma ka mai da kira. Kana amsa kira ne? Kira an sa kai. Shi kira ai mun so ne. Ko ka amsa. An sa kai. Dan wannan ne. Ai dai abin da kake kai sai ka kwantar da kanka kaskantar da kanka wannan ka je kai cifanin gidanka ka gane kai cifanin gidanka ka dai fuskanta wallahi an gama to wannan ba aika bace ne ya dace to abin arzikin da kake wa mutane shine isa na zo da arziki abin ka in aure ta mallake ta halak malak wannan za ta ji daɗi kai kanka za ka ji daɗi duk ire-iren ka ina nan ina gina wani gidan mai sai in sa ka daina yawo da wannan kayan za kuma na ja ba ka so wallahi ina so karka damu sha'anin biki in ka kashe kobo Allah ya isa ban yi ba kobo ne zan yi ba ka duke ne ke ta yi aure wallahi ta yi ta in ba ta isa ma
ta isa. Wannan me mota ce kwano ko to wannan kwanon zan baka karka zuwa aikin gidanmu dan ma kaka makara ka sare na ka in ka ce a biki gobe ni a gare ki komai zan komai karka na ce ma Allah ya san ka sai wani abu komai zan yi wallahi na gani wallahi saboda haka ka ji yadda abin Allah ya ji kan alu Allah ya ji kan alu wallahi Allah ya ji kan alu amu saboda nan fasaka billahi lazi jirin alu ne kai a bare ko dan muna yara lokacin sarki alu shi yake baka gida yi maka aure i baka jari wannan aikin to wannan haɗin kai gaskiya ne to ko da dai baka shafe shi ba wallahi ka dauko hannunsa gaskiya ne ile albarka ba Allah nagode nagode wani abin arzikin da kai mu duk bashin da ake bin ka san biya Allahu akbar kabir shigo yawa bayani na ga sai wani ɗari ke jikin ki nan fa gidanki ne nan gidanki ne ai ganin gidan ba kowa it's my guest house ina ne nake zuwa dan yi bacci wani sa dan shakata me a ciki kinga in dai matsala ta kuce baki da matsala ko nawa kike bukata zan baki hawan da tambaya za I will give you shine na farko ma wanda zan baki shikenan ba matsala abinda nake bukata ki bani haɗin kai ki ma ki samu haɗin kai to ya da ciki na gode ya sarauniyar mata an san yarinyar nan ba ta da kirki sai a bar sai ka banni kuma a rabe ni Allah baka hakuri me faru a ce yarinya ba za ta bi abin da kake so ba sai abin da take so kuma da na faɗi magana kafin dare ta mai mun da goma wannan ai ba tarbiyya ba ce ai hakuri Allah da ya hakuri ka san yan iska ta ka baka ka bane na zauna da ita ya mutu sai baka da mutunci gaban mu alhaji ya hakuri alhaji girman Allah shi aure ai dai an zai ta yi shi aure ne a to a wacce za ta maka gaba ta rike maka gaba ta gaba baya ba ta tarbiya ne ta ba ta yi fato irin da ce a kuma ni kyau sauka ta ko a na sani ko ba ka amfani da shi wallahi amfani da shi yaushe kullum ai shi karatu ta kai shi to kai amfani da shi a gaskiya ko ba haka ba sai zama abun yau mutane ya mutu ce to yanzu kai ba wani abu da za a yi mutu ai kai ba ka san aka da sadiya ce lafiya na lokaci ai dama ka zo ka yi wasu hara kan gaba ai dama da ka sajiyar da za ka canja mun to don kar a ce na yi rashin hankali na yi wuta aure yanzu ake yi don zaman lafiya su kwanciyar hankali da soyayya tun da ba ta iya ba kan ce mana shashen canza da yake kun kuma ba ka so ne gaba wallahi na so asara na tamu kaga gidan mun nan yanzu na ma kama dutse kawai ba za a binne sai a sa ta yi sai ka fara yi kyau wallahi kyau madalla ruwa hakuru dole sai ka siya kyau bare kuwa kyau wallahi to alƙara arziki to abinda za a yi to madalla yanzu abinci za ka ci abinci wallahi zan ci to ko kuma ne ka bar shi kada shi haramun ne ba ko kai zo kai abinci ka bashi kuma ga wallahi ina ci dama dai dan barbe sun karfi na ka dai wannan dabbin nama to ka bar shi da kawai wai kana jin wani to shikenan to shigo dana Allah maka da maka dana dana kuma da salamu alaikum yanzu wani mutum kwana da mutum ga za ka shigo min daki da takalmi Sadiya, ko bacci kike ne? To ina kira har sai da ni kira to biyu, kira ji na kin kyale ni. Me kuma wani caci? Ni ba maganar waya na kira ki ba. Kina ji na? Wai yaya al'amarin da ya zama haka ne? Ana son ƴar uwarki kuma sai na ga abin ya juya a kanki. Me baban ku yake nufi?
Ni gaskiya kin ga umma ni fa ban san me yake faruwa. Kawai ya kira ni ya hada ni da shi ne. Kuma ni fa ya mu. Kai saurara. Ni ba za a mai da ni tsohuwar banza ba. Ya ce yake haɗa ki da shi. Ke ba ki da hankali? Kar ki kawo min rashin kunya kin ji ko? Mu ba mu haka mun yi magana ɗaya mun yi kenan. Ba za a mai da mu tsofaffin banza ba. In babanki ya zama tsohon banza to ni ba zan zama tsohuwar banza ba. A dinga zaki na a unguwa. Ni kin ga umma kira na ki. Yanzu waya ce tafi ni ta fi zancen da nake ga miki. Kin ga zancen banza zancen wofi. Tafiya zaki yi. To Allah ya shirye ki bari baban na ku shigo ni ba zan yarda da wannan kankanci da wannan rashin mutunci ba. A'a wannan rashin mutunci har ina ana ta zagin mu a unguwa ga ƴaƴa a gaban ku. Sai wanda ya fito baban ku dinga wannan juyi. An ce kun zame mana jari. Hajiya. Na'am Madina. Fito. Ya hanga ma sai. To ai hakuwa ne shi na karewa kika yi zan san yadda za a dora ki. Allah ma ba zai sa an kare ba. Ga kuɗi sun zo. To. 100. Ga kuɗi. Kuɗi? 100 kun yana. To alhamdulillah. Da musu da haji ne. Mai kuɗi. To ga kuɗi. Kuɗi? 100 kun yana. To alhamdulillah. Da 50. Allah mun gode maka. Ka gani? Wani gangare da alhaji ne. Yake son yaran nan. To. Na ce to ka tara su gaba ɗaya in aure su zaka ka aure su. A'a ban gane. Muna musulmai kuma garin musulmai. Sannan mutum ɗaya ya auri ƴaƴa biyu kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya mai gida ina ka taɓa ganin an abin da nake nufi to zo su je yawo wacce suka je yawo ta kwanta masa a rai sai ya aure ta. Ya ci gaba tun da aka ba da kuɗi kuma ba kuɗi ya wuce kuma ba. Ba shi ma ku ce ciki tun daga kuɗi sun zo. Ana so ko kuwa dafi ne? To ina aka taɓa yin irin wannan? To. Ai sai a zage mu. Kuma zage mu zagi mun riga mun saba da shi. Mutum ko zage mu ko kar ma zage mu za ki gan shi zai zo shi da manafa shi gashi nan yana sa manafa shi ba musulmi ba shi ba arne ba to shi ba dan iska ba to gashi nan dai zai zo an jima. Ni fa ba zan yadda ba. To saboda kike in za a yi zance a zauna a kofar gida. Illa hotun da na haife su. Ka wannan kuɗin ya bani. Duk abin da zaki si daki mutuwa zaki si ya aure su. Kuɗi ya rufe maka ido. Dama ga zakin da muke sha a garin nan mai gidan nan mai isa take haka ne. Dai me mana fa ne zai. Za a zage mu a garin nan. Yo zage su mana. A zage ku mana. Kuɗin banza kuɗin wofi in ba da ba zage ku ba. Sabe. Ba shi ba musulmi ba shi ba dan iska ba dai zai zo za ki gan shi ya zo da shiga irin ta yi iska yare yake yi yawwa ba ni diga nan dai kada zubi dai na ga mai gida ai ba zan ba su mai balafa ba to za ki koma gidan kawo mai akushi ni ne wallahi ba zan ba ana mai balafa ba wallahi tallahi tun da ya kama kuɗi mai mafaran ba yanzu ba su mai balafa ba to shikenan mai gida dan Allah ka rufa mun asiri billahi ana su je gidan mai balafa ko ina ruwa na ni ba na son ka ba na son balafa in ya zo za shi gaishe shi ba arne ba shi ba musulmi ba arne kawai za ka ce saboda balafa da yake yawo da ita shi ba dan iska ba ga hinan dai shi ba mahaukaci ba aka ne zaka ne dan Allah kuma wallahi Allah sai ya aura mu sai ya aura mu daya dan Allah mai gida kika haife su take yamu mai gida ka rufa mun asiri ka rufa mun asiri mai gida dan Allah dan annabi ƴaƴan nan ina dalilin da za a dauke su a ba mai malafa ni dan Allah dan annabi ka taimake ni dan Allah mai gida dan Allah dan annabi haba Sadiya sai wani ɗari numfa gidan naki ne inda in kina da ikon ki zo ki ci abinci ki wanka ki kwana da kwanaki ke in kika ci gidan na ba da shi ma ba da shi zai kuma an gama harkar nan su ki ma ni ke nake son mallaka shi ai gidan naga kamar ba kowa a ciki ba dama empty house ne shi wannan gidan dama amfanin sa a guri na idan Allah ya sa na samu abin da na samu na shigo da shi to shine abin da zan yi amfani da shi a gidan saboda haka nawa ne wannan gidan kuma naki ne kuma mahaifinki kin ga ya ce kin fi yar uwarki kirki sa ma ne da sake jiki na da ki aka ce maka aka ce ma haka ne ka ne ko to wanda ake ciki to wanda ake ciki Mama Africa
amma zan gama aikin da ba na son tuwon dare wallahi. Ba na son tuwon dare samu dai sauran garin dai ko almajirin ne ya kawo min nika ne ina leƙawa gani ashe ba shi bane awaki ne za su yi min ta'adi. Wannan ba isa ta da yanzu yi ba. Har yanzu abun nan din bai sake ki bane shawarar bata sake ki ba duk maganin da na baki? Dakata. Dakata da Allah dakata. Amma ne kawai yake damun ki ko kaka? Mu ga idan ki. Shawara. To ko maganin ne ba daɗi ne da kuke. Ko maganin shawarar nan sai in daina baku. Yana da ɗaci ne? Akwai ɗaci. To ai zan daina baku shi saboda ciwon hanta yake sawa ɗaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki wannan da dukkan halamu wannan al'amarin din na masu ciki ne. Ke kuma ba? Ke ma abin ne ba gani. Shawara ce. La ilaha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya annan kun da ko umma inna lillahi fito umma mama Inna lillahi wa inna ilaihi. umma Inna lillahi wa inna ilaihi. umma wannan wannan irin tunani wannan irin tarbiyya kuke ba wa yayanku duba gani waya ke ya kuke sakin yayanku ne kamar yayan awakin da suke yawo a kwararo bayan cikin da ya duka wa yayanka dubi ƙarshe ya haddasa musu cutar S wacce ta zama sanadiyar abin da yake damunsu ya shafi damuwarka. Kwarai kuwa. ya san yadda ake kai da shi buhu kamar buhu shida kamar kafa ya ɗauka ya kai wajen ƙasa ya kai gwamnati ya kai bayan gidan sarki a tare da ta ita shi ne abin da ta nuna daga Nijar ta zo ko daga Gongola daga jikin alhajin da ka saka wa yayanka. Ya daga gare kan ya hau gidan kai a jikin bil adama take. Bako ne zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar. Ke dai bako zai zo, ki karbe shi da hannu bibbiyu. Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu. Wala zan sauka gidan. The world is full of magic things, patiently waiting for our senses to grow sharper. But wonder is the beginning of wisdom. Gaskiya ina farin ciki. Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki. Yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin bakin ciki. Ka tattara wannan ƙananan bukatun naka ka watsa. Saboda ina da abubuwan da kake yi. Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. It is another hit drama from Tazamo Biton, Bakon Gari. Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka. Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadar zuciya na suka dasa min kaunarki.
a gaskiya na matuƙar kama da sanki. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so, izan so ana ganin sa ana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so, izan so ana ganin sa ana bi shi da ice. Kamar rashin adalci. Kasan idan kai ba haka baka mun adalci ba. Kasan na fi bukatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa. So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe. Dan ya nufo ni, zuciya ta ke tausasa min kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace. Kin fada talkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji. Ba kana zargi ne kenan? Babu zargi. Mutane shiru. Kana cin banza. To yanzu ya kake so ai? Bakon kwani. When God Almighty tests you with a strong calamity, bakon kwani. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, bakon kwani. Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa. Cin amana kenan Maryam? Ai mucin arziki ba a san ta da haka. Tsarin ne canja. Kai ayaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi. Ko kuwa? Story Omar Wonderful, screenplay Kabir Yusuf Fage, bakon gari, producer Sani Idris Mai Waya, assistant directed Baban nan One Boy, bakon gari. Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na ga muku na ce muku ni ba na san Abdul Samad. Na san nake so mama. Mama na san nake so ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa. Sire, kin san yau ita ce dina ba. Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne. Baka isa ba, ka isa ba. Bakon gari, and directed by Ibrahim Bala. Lalle mu bude ido, mu sa ido akan wannan lockdown. Whoever come out without permission, she deserves to be punished. Kamar masu kayan abinci. Kaga su an ce an ba su dama su fita su yi sabgar su. Ko da mun tare su sun yi complain akan haka, me ya kamata mu ce musu? Ku fara dubawa idan akwai naman kaji, ku tsame naman kajin, ku samu kyakkyawan kwano mai murfi, ku zuba kayan kajin a ciki, ku kawo mun ofis. Sannan ku rara kasu gida. Lockdown, zaman gida. Lockdown. Ga ruwan nan ba mai gida. To ki zuba mun mana. Ina za ki tsaya mana in karasa sha. Ɗauko mun rulan nan. Ikon Allah. Wai na kwanci ya faɗi. Nata. Ɗauko mun rediyon nan. In Allah ya yarda wannan lockdown din ba za mu ƙara maimaita shi ba. Wannan gaba cewa zai sai na kai shi bandaki ne mai wanka. Shar al'amari mai rabe-raben ƙwayukan idanu don taya zubin ƙwarewa kallo. Alkausar Movies Investment Limited tare da Ajifafa Mobitol suke gabatar da gawurtaccen shiri sabo mai taken Lockdown, zaman gida. Yanzu kai baka san akwai lockdown a ƙasar nan bane? Ranka da ni na ga 30. Daka da waje wallahi ban da 30. Ba da 20. Akwai 15. Babu. Kar ka bata min lokaci. Ba ni naira 2000. Wallahi 300 ne kawai nake. Ka ganta nan malam. A'a albarkacin tsufa. Ina baba wani baka ci ido yin ce. Sakamakon zaman corona virus din nan shine aka shirya tallafi za a bawa mutane. Allah da kun ga an karɓi 500 ɗin ku, an karɓi 500 ɗin banza. 500 ne ta kan tallafin nan. Lockdown, zaman gida. Ina 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a cikin wannan afirkin idan kuka hada mutane wannan larura kun kan mutane.
bunƙasar saƙarsa mai burge idandunan makallata. An jere gida-gidan shirin da jarumai gwanaye yi kallo lafiya ras. Lockdown, zaman gida. Ta san Allah in dai ka bata abin nan ta ci. Babu wanda ya sai hana ta je makwancin kawai. Amma banza ne kai. Zaki ko giwa ce tafi? Wallahi ba zaki bane ba giwa ba. Amma kake wannan dan banzan gudun? Dole ne gudu. Da musa komi? Ba da musa bace. Miciji ne kai. Ba mai shafi maciji. Wallahi corona muka gani ido da ido. Wanda ya shirye shirin Abdullahi Ajifafa. Ai ba barawo bane. Barawo ne kai. You deserve to be punished. Yes. Haka ne. Haka ne. Finish. Gwada na aka fa ina da cutar corona na gudu fa. A Legas shi sa na gudu. Tsara labari haɗe da matsayin ba da umarnin shirin Ibrahim Bala. Lockdown, zaman gida. Sam bai yawa wutar bacin rai kuma ba ta ruwa gawayin mai haƙuri kuma shi ke konuwa haƙurin mai haƙuri kuma ba ya kaura ba auren dole idan aka yi shi akwai guna zuciya